Daren yau ya ɗau sanyi fiye da yadda aka saba. Irin wannan sanyi mai shiga cikin ƙashi yakan sanya jarumai rawan banjo. Amma ƙarƙashin wannan sanyi, yayin da sama ke cike da tauraru masu walƙiya, wasu ɗalibai 5 sun rubuta mafarkinsu a bayan wani tsohon ɗakin karatu inda ciyawa ke magana da iska. Habule, Sadiq, Peter da Joy suna zaune hannayensu rike da juna, fitilun da ke hannayensu suna ci kamar ba za su kai ba. Hasken yana bayyana inuwarsu cikin bangon da ko ta ina a tsage. Kamata yayi a ce suna karatun prep, amma babu wanda ke iya mayar da hankali kan rubutu ko karatu. Daren yau na daban ne, wannan daren sun tsara yin magana ne game da rayuwa bayan makaranta. Habula ne ya fara magana, wani lokaci ya ce a hankali, idan na kalli taurari, ina jin cewa guda ɗaya daga cikinsu an yi shi ne saboda ni. Ina so na tashi sama wata rana, in zama matuƙin jirgi domin na taɓa sama da hannayena. Muryarsa tana kakkarwa, kuma ba wai saboda sanyi ba, amma saboda girman mafarkin da yake nema ya zarce gaskiyarsa. Sadiq ya yi dariya, yana shafe tafin hannayensa domin ya samu ɗumi. Kai matuƙin jirgi, karfa ka faɗo kusa da gidanmu a Bauchi. Dariyarsu ta biyo bayan maganan, ta cike sararin wajen da yake dare ne, tana komawa tsakanin ɗakunan karatu marasa rai. Halima ta fara magana cikin nutsuwa gwanin sha'awa. Ni ba na so na tashi ko na gina wani abu, ina so ne na so saran mutane idan suka karanta kalmomina. Zan rubuta labarai game da mu, game da irin wannan dare. Muryarta a hankali. Joy ta kama hannayenta. Insha Allah za ki yi hakan, ta ce. Peter, wanda kullun salansa daban ne, ya miƙe tsaye yana baza hannayensa. Ni kuma zan rera waka game da kowa daga cikinku. Dalilina duniya za ta san sunayenmu. Abin da ba su sani ba shine wannan daren cikin sanyin garin Jos ta zama abin da ba za su taɓa mantawa da shi ba. Alkawarin da suka ɗaura a ƙarƙashin taurari zai haɗa zukatansu su 5 zuwa ga mafarkinsu. Kwatsam ƙarar ƙararrawar makaranta ta katse su. Muryan shugaban ɗalibai suka jiyo daga can nesa. Kowa ya koma ciki, saura mintuna 10 a kashe wuta. Abokan nan 5 suka tashi da gaggawa suna goge ƙurar Jos da take manne a jikin rigunan sanyinsu. Nan take fitilar ta mutu, duhu ya lullube su, hasken wata ce kadai ke nuna musu hanya. Yayin da suke tafiya zuwa ɗakin kwana, Habule ya tsaya ya kalli sararin samaniya, taurari suna walƙiya sosai, tamkar suna rufe kalmomin da suka gama faɗa. Guys, ya ce cikin sanyi. Dukkansu suka tsaya. Mu yi alkawari duk abin da ya faru, duk inda rayuwa ta kai mu, sai mun haɗu a nan a wannan fili bayan shekaru 10. Halima ta murmusa a hankali. Shekaru 10? Wannan kamar har abada ne. Sadiq ya gyaɗa kai. Lokaci yana tafiya da sauri fiye da yadda muke zato. Peter ya ɗaga hannunsa kamar jarumi, ya yi dariya. Shekaru 10? Mutane na a lokacin na yi suna, sai kun biya kuɗin shiga don ku gani. Dukansu suka yi dariya har sai da sanyi ta ragu daga jikinsu. Suka tsaya na ɗan lokaci, hasken wata ya yi zobe mai azurfa a kansu. Habule ya miƙa hannunsa ɗaya, dukansu suka ɗora hannayensa a kai. Domin mafarkinmu, Halima ta ce, domin mu, Joy ta ƙara faɗa. Su duka suka haɗa baki cikin nutsuwa, zukatansu a buɗe. Za mu nemo haskenmu kuma mu bi shi. Sannan suka ruga da gudu cikin kwarido, suka ratsa harabar makaranta. Zuciyoyinsu suna bugawa, suna dariya. Kararrawa ta sake bugawa, amma ba ta da wani mahimmanci. Abin da ba su sani ba shine duniya za ta gwada wannan alkawari fiye da yadda suke tsammani. A daren yau, Jos ta yi bacci kuma taurari sun zamo shaidu. Lokacin zangon ƙarshe ya ƙare kamar iska tare da tarin jarabawa, tsayuwar assembly, wanka da ruwan sanyi kowace safiya. Amma duk da wannan hayaniya ta makaranta, alkawarin nan yana raye a zukatansu. Yau ne ranar kammala makaranta, wato graduation day. Harabar makaranta ta cika makil, dariya ke tashi ta ko'ina da sautin kiɗa. Iska na ɗauke da ƙanshin ƙura da na turare yayin da suke ta koke-koken bankwana. Suna ta ɗaukan hoto cikin koɗaɗɗun uniform. Halima na tsaye a bakin ƙofar makaranta, gume da littafinta wanda ya cika da waƙoƙi da ƙananan labarai lokacin prep. Habule ya tsaya a gefenta, jakarsa riƙe a hannunsa, ya ɗan yi murmushi. Matuƙin jirgi Habule, Peter ya faɗa yayin da yake salutin ɗin shi. Habule ya yi dariya, amma idanunsa sun yi ja. Ka tabbata ka gayyace ni idan kundinka na farko ya fito. Dan yi, ya amsa. Sadiq ya yi shiru fiye da yadda ya saba, idansa yana kallon ginin makaranta. Zan yi kewar wannan gurin, ya ce a hankali. Joy ta kwashe da dariya tana goge hawaye cikin farin ciki.
Yayin da iyayen yara suka fara fita tare da 'ya'yansu ɗaya bayan ɗaya, mutane suna ta watsewa. Kawun Peter ne ya fara zuwa, sai mahaifin Halima, babban mutum cikin farin kaya. Baya wani dariya sosai, ya sa hannu ya ɗauki jakarta. Ta dube su karo na ƙarshe, zuciyarta cike da raɗaɗin bankwana. Iyayen Habula ne suka ƙaraso, ya dube su ɗaya bayan ɗaya. Ku tuna, ya ce cikin sanyin murya, shekaru 10 daga yanzu a wannan fili. Halima ta gyaɗa kai, insha Allahu. Sannan suka watse. Matasan nan 5 sun bazu cikin duniyan da bata da tabbas. Filin makaranta ya yi shiru, sai zallan sabon kafafu da suka bari a ƙasa, cike da sanyi mai ɗauke da alƙawarurruka. Shekaru suka shuɗe kamar busasshen ganyen da iska ke watsarwa a lokacin sanyi. Cikin duniyar da bata da tabbas, ta zama mai cike da rikitarwa. Rayuwa ta watsa su kamar yadda taurari ke watsuwa a sararin dare. Habula ne ya fara tura sako cikin group chat. Ya samu gurbin karatu a makarantar horar da matukan jirgin sama na Najeriya a Zaria. Sakonsa na farko ya ce, ‘Yan uwa, yau na ga sama, kuma wallahi sama kamar gida ne. Kowa ya yi murna cikin farin ciki da alfahari. Bayan wasu watanni, sakonsa ya sake sauka. Horaswar yana da wahala sosai, kuma malaman suna da rikitarwa ga sauri, amma na tabbata cewa zan tashi sama da mu wata rana. Halima ta samu gurbin karatu a Jami'ar Jos, tana karatun Turanci, sannan tana aiki na wucin gadi a wani shagon littattafai. Hakan ya ba ta damar rubuta ƙananan labarai a cikin tsofaffin littattafanta. Abokanta na ɗakin kwana suna tsokananta kan cewa ke dai kina rayuwa a wata duniya, amma bata damu ba. Idan ta ji kadaici, sai ta hau dutsen bayan ɗakinta, ta dubi sama ta ce, za mu sake haduwa. Sadiq ya samu shiga Kaduna Polytechnic domin karatun injiniyan gine-gine. Yakan turo hotunan kansa cikin ƙura da siminti, ayyuka manya amma kuɗi kaɗan. Yana faɗa yana dariya, amma kowa ya ga fiskansa ya san cewa yana jin daɗin abin da yake yi. Joy ta samu shiga makarantar nursing, yayin da Fite yake Lagos yana harkan kiɗa da waƙa, yana rera waƙoƙi a mashaya inda babu wanda zai tuna da shi gobe. Wani lokaci ma a Benin studio yake kwana, yana mai rungume da jitarsa kamar alkawari. Lokaci ya canja su, halayensu sun bambanta, amma tunanin wancan daren sanyi na Jos bai taɓa gushewa ba. Har yanzu yana raye a zukatansu, kamar kandir da yake mutuwa, yana jiran wata iska ta sake haɗa su tare da juna. Bayan shekaru 5, sakonni sun ragu kwarai daga cikin tsohon group chat ɗinsu da ke cike da barkwanci. Rayuwa bayan girma ta canza su, kowannensu yana tsakiyar fafutuka. Gagajiya ta hana su tuntuɓar juna kamar yadda suka saba. Habule ya zama cikakken mai koyon tuƙin jirgin sama. Mafi yawan lokacin shi a tafiye-tafiye yake tsakanin jihohi. Sau da yawa idan yana cikin jirgi, yakan kalli taga yana tuna fuskokin abokansa, dariyansu da hasken taurarin wancan dare. Wani lokaci yakan rubuta cewa, ina kewar ku tuna da alkawarinmu, amma maimakon ya danna send sai ya goge. Halima ta wallafa labari na farko a jaridar gida, amma nasarar da ta samu ba a cewa komai. Kusan kowace dare takan buɗe tsohon littafinta na makaranta wanda aka rubuta Dream Ground, tana sake karanta mafarkinsu. Matukin jirgi, injiniya, likita, mawaƙi, marubuciya. Sai ta yi murmushi cikin baƙin ciki. Ina muka kai yanzu, ta faɗa cikin sanyin murya. Rayuwar Peter ta koma rudani, cike da alkawarin ƙarya da waƙoƙi da har yanzu babu nasara. Wata rana bayan rashin nasara da ya samu a show, yana zaune a bakin gadar Third Mainland. Jitarsa na gefe, yana tuna memories ɗinsu, filin makaranta, dariyarsu da taurarin dare. Ina ma a ce za mu koma baya, ya faɗa cikin kunci. Joy tana aiki a wani asibiti mai zaman kansa a Bauchi, tana kula da marasa lafiya, gashi babu wani kuɗin kirki sosai. Sadiq kuma yana aikin gini a Abuja, so da yawa yakan tsaya kallon gine-ginen da ba a kammala ba, yana tambayar kansa, ko mafarkinmu ma zai tsaya a hanya har abada? Har yanzu su 5 in suna jiran mafarkinsu. Girma ta fara kama su, yayin da rayuwa ta raba su da juna. Fatansu ta yi rauni, amma kaddara kamar yadda take koyaushe tana da nata shirye-shiryen na daban.